Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiya, barkanmu da rana. Afuwa yanzu da tashi ne, kun san mu safiyan mu haka take. Da kan kama 3-4 ne. Azhar ita ce muke mai wasan la'asuba. Tashi a yi wataran a ci gaba, wataran kuma a tashi. So jama'a na tashi ban ji daɗi ba wallahi abin da wani ya yi. Na ga ya ɗauko wani audio yana sawa. Ni da kai in baka sirri na. Ni da kai in zauna in magana da kai da zan iya yi da kai ba zan iya yin da wani ba. Ka ɗauka ka fito da shi ka sa hotona. Da na yi da kai wani ne yaya na haɗa ni da shi. Ban taɓa ganin sa ba, ya je ce min ɗan unguwanmu ne Gwammaja kuma na bashi amanna. Saboda ganin ya ce Gwammaja ɗan uwana ne. Amma na yi masa audio na tura kawai ya saki audio saboda me? Wacce ka tura saboda ta yi mami. Ta baka kuɗi ko me? Nawa za ta iya baka? Me zai ma? In sulhu za ka yi, da wa za ka yi sulhu? Da wanda ya isa ai faɗa da shi. Ka taɓa ganin kare yana haushi an kula shi? Ai da sun mun ɗaukan kare, da suke ganin haushi ne magana sai su ƙyale. Amma me dama ni in dai zan magana ko bata shafi industry ba sai sun kuma sai dai magana. Harka ce da bata da kyau duk inda take kawai in ka turo ɗanka ka san inda ka turo shi. In ƴakka ka turo ka san inda take. Dole mu faɗa mutane gaskiya, baka faɗa ba Allah ya je ya azabtar da kai kamar yadda ya alƙawari. Mu kamar yadda kuke ta bibi ku nemo tuggu sharri. Wallahi duka kun faɗi a industry dai ku nemo wannan wallahi ba ku isa ba. Ba ku isa ba Allah. Ka je na baka assignment. Ka je ka nemo. Amma in kuna so za ku je Hadiza ce a budurwar da na taɓa yi. So ku je ku zaunar da Hadiza ku tambaye ta waye ni na yadda da ita. Ku ji akwai wanda nake suke kusa da ni. Yanzu ka ɗau Fatiwa shi je ka zaunar da ita. Tambaye ta waye ni. Tunda muke ita ce a nursery zan ce maka muna ta shiri har gobe amma ko ita wallahi za ta gaya ma ta fi shekara 5 rabon da ta ganni ga ta mun haɗu. So haka nake ba wai girman kai bane ko ni dai abin da ɓata lokaci ne abuna ba ruwana da shi kawai. Ba wai a'a na fi ƙarfin in budurwa bane haka nake ka je a Kano nake zama. Amma shekara 10 da ta wuce shekara 10 ka je ka zage birnin Kano kaf a nemo maka gidan da a ganni ina zuwa zance. Zance shine ka zo yau ka zo gobe to a nemo ma guda ɗaya. Ba za a samu ma ba wallahi haka Allah ya halicce. Kuma in ƙarya ne ka je ka tambayi su Nazifi. Recently akwai wacce zan iya mentionin mata ya aure shi yasa ba zan mentionin ɗinta ba. So in na faɗa ma za ku yi ta mamaki. Amma ku zo ku yi ta ta. Ku kun sani cewa daga hannun yayyena Nijar na koma. So mawaƙi da a Nijar aka yi ni a mawaƙi. Najeriya haifata aka yi amma ni mawaƙin Nijar ne. A can na je na zauna da mawaƙansu da zauna da su. Kun sani in kuna son wannan abubuwan ku je can mana ku nemo. Amma wannan ya zagi wannan ya faɗa na yi magana kwayo na da kaza a ina duk aka yi wannan babu. Ba za ku gani a nan ba insha Allahu in dai ba tsautsayi gaba ba. Yanzu dai bayan ku kawai ku share ta hudali. Ai da na yi magana ta in dai ba rami mai ka rami ba ruwanka sai kai shiru. Amma Gwammaja ka ɗauko audio na ka kawo shi ka ce wa za ka yi proving. Duk wanda ba akan ihdinas siratal mustaqim yake ba zai gane ba. Kun ce ban gane me kuke nufi ba ni ma ban ka gane. Kun ce ban gane me kuke nufi ba ku gane me nake nufi ni ma ban gane me kuke nufi ba. Abin nan a bayyane yake. Na ce muku ina magana almajiri kun ce kuna magana mabarata to shikenan to ba ɗaya muke ba shikenan. Kun ɗauko
odiyon kwankwaso da bidiyonsa kun ɗauko odiyon mai martaba sarki. Lokacin da duk suka yi maganan nan suna kan madafan iko ne, suna tunanin suna da hanyar da za su gyara, suna da yaƙini ne akan gwamnati a lokacin. Amma yanzu duk ku ɗau odiyo ku kai musu. Ba zan manta ba lokacin kwankwaso shi ne gwamna, masu sawa ba 'yan Kano ba ne. Lokacin kwankwaso shi ne gwamna, yana ganin ya kewaye yanzu zai dinka ciyar da almajirai, za a dinka kai mabarata wani gu ana ajiye su ana ba su abinci. Ba shi ne target ɗinsa ba a lokacin. Amma yanzu recently ka je ka ji me ya faɗa. Da kansa ya ce an matsa wasu yara, an matsa mutane kai, an sa su suna wasu abubuwa wanda duk bai kamata ba. To ku je ku kai ɗan jarida wajen mai martaba sarki, da Allah ku ji me zai ce masa akan wannan abu. Malam ana ma magana abin da yake tafiya recently ne ka wani kwafo can abu na baya ka zo ka same ka sa to kuma duk abin da kuka sa duk cikin su ba wanda ya menshinin almajiri, duk magana bara suke. Bara kuma ba wanda ya isa ya haramta ta a musulunci. Kawai iyakaci mu fito mu gaya ma gaskiya akwai inda ta kai. In kana da cin yau kana da na gobe kada kai bara. Amma in dai ka san baka da yadda za a yi malam je ka tara kai baraka. Addini ya halatta ma. Baka da shi mutuwa za ka yi. To mawaƙi na Nijar ne, daga Nijar na suna, ka tambayi su Asasa lokacin da za su dawo da ni. Na ce Asasa in na dawo nan Nijar, in na dawo Najeriya, ni anan menene ko Asase ko da Asasa ne da irin dai da kumurci haka dai su dai masu harkar nan ta action. Na ce musu in na dawo nan ni zan zama bafade ne, amma yanzu a can sarki ne ni. Ka tambayi Mitu baban Fele ya baka tarihi na tun daga nan zuwa Nijar. Shi Mitu baban Fele su za ku bi, sai su kirga muku in dai wannan abin ne mai bi su samu muku. Sannan idan kuna so ku tambayi, ku koma wajen wanda waƙar sanai suna da ita, mai girma Sardaunan Dutse, shi zai gaya muku a Nijar daga nan waƙar ta zo nan Najeriya, ana shiga studio ana yin ta aka kai masa. Kuma ku tambayi shi wanda na fara jin concept ɗin a hannunsa, za su gaya muku duk daga Nijar. Ga Mustapha Timoni, je ka zauna da shi zai gaya ma, shi yana gani lokacin da na dawo nan 'yan Nijar ɗin shi ya ɗauke ni kiɗa a studiyonsa. 'Yan Nijar ɗin nan suke zuwa muna kiɗa. To zagi ne kowa ya yi, na gaya muku Allah, wallahi akwai lokacin da baka isa kai zagin ba. In kuma mutum ko a wani gari yake ya isa ya zo ya ce ma yana fly over. Mu kuma gaskiya tun da kaje mun gaya wa gwamnati ita, to kowa ya kai haƙuri. Kai da kake neman sai an yi abin da za ka je kotu, a kotun ƙarfi gare ka, ba hujja ba ce take da ƙarfi da abubuwan da suka kamata. Me gare ka da za ka je ka kare kanka a kotun? In an faɗe ka, in ka shigo ka tsaya kana adiresin akuya wance ragowa ne, me kenan? Na faɗi magana ne wanda ya ji ta yi daidai da shi ake kawai ya ɗauka. Babu abin da ƙarya za ta yi ma in ka ɓoye ta. Me za ta yi ma? Gaskiya kai ba abin da za ta yi in ka ɓoye ta. Amma in ka fito da ita sai ta haske. Ba abin da ƙarya za ta yi ma in ka fito da ita. Me za ta yi ma? Ban da tsinewa da waye. To mu dai almajiri muna nan muna ba shi gudunmawa. Kuma bai zama abin wulaƙanta a gunmu ba. Saboda mun san situation ɗin da ƙasa take ciki. Mun yadda kuma da yin Allah. In ya so ya yi ka mai kuɗi, in ya so ya yi ka talaka. In ba ku gane bayanan mu ba, mu ma ba mu gane naku ba. Amma wanda ya ce muku shi kaza, wanda ya ce muku shi kaza, wallahi duk labarin ƙarya ne. Na rantse da Allah da ya busar rai, na rantse da sarkin da nake wa azumi. Wallahi duk wani wanda ya fito ya magana, wallahi ƙarya yake faɗa muku.
kawai dai na ba ku sata amsa. Ku ɗan Kano ɗin da kuke ganin in na yi magana da ku nake, to ku koma Nijar inda aka yi ni, kun kuma kun sani a nan na fara rarrafe na, amma can na tafi na je na haɗu da gwagwagwagwa. To ku koma can sai su ba ku labari na, sai ku yuce ku dawo, sai ku juye ku bankaɗe, tunda ni bankaɗe na ku nake, ba bankaɗe shi nake ba wallahi. In na faɗi magana ce sai ta daidai da abin da mutane ya san shi, kuma magana gara kowa ya sani. Ko ni ne yau na tura ɗana ko ƴata, na san inda ta tafi. Allah ka shirya mu, ka shirya mu, ka shirya zuriya mu baki daya. Amma akwai kuskure a ƙasar nan, akwai kuskure. Sai kawai kai magana haka kawai, a dinga biyan wasu kuɗi suna bakin. Akwai kuskure. A ce wa mutum ya yi digiri ya dawo wai ya zauna a social media wai ana biyansa kuɗi yana kare ƙarya. Akwai kuskure. Duk digirinka in dai baka da addini wallahi jahili ne kai, bari a gaya maka ci. Duk girman sa dai ba na addini bane wallahi, ko akan me jahili ne kai. Tun malamin da yau dare ka kana da ilimi ƙarya yake. So ko ka je ka dan samu ka san Qur'ani, ka san hadisai daidai gwargwado, kawai shine shawarar da zamu baka. Waɗannan yara kuma a basu su rayuwarsu, a bar iyayensu su zauna lafiya, a ƙara wa iyayensu ƙwarin gwiwa su zama mutane. Shine kawai abin da muke so mu ga. Ku je ku gani almajirai yanzu duk su ne masu kuɗin garuruwa. Shine bakin cikin da kuke ko? Almajirai su ne dai masu kuɗin kasuwanni, masu kuɗin ko'ina. Tun da an ka ɗauko almajirai ne, shine bakin cikin ku. To Allah ya tsare, Allah ya samu dace. Ma'assalam. In Allah yadda wannan magana almajiri nan na zo da ita ƙarshe. Wanda ya ɗauka ya ɗauka, wanda bai ɗauka ba ni dai na faɗa abin da na faɗa.